Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa yan uwa fatan alkhairi, muna muku maraba zuwa tashan mu ta addu'o'i da wurde daga alqur'ani da sunna. Fatan Allah ya sada mu da dukan alkhairansa, amin. A yau mun zo muku da wasu ayoyi daga cikin alqur'ani mai girma waɗanda za a yi amfani da su a addu'a a roki ubangiji ya ba da matsayi mai girma a wajen aiki ga ma'aikata waɗanda suke neman promotion, wanda suke neman ɗaukaka, suke neman promotion a wajen aiki, suke neman babban matsayi. To insha Allah rabbi tabaraka wa ta'ala za a sami najahi, za a samu kuma wannan ɗaukaka da ake nema, za kuma a sami babban matsayi da kuma samin mataki babba. Kamar yadda aka riga ka sani dai, shi mumini babban makaminsa shi ne addu'a, kuma ita addu'a ta zamanto cewa ta riga ta zama cewa ba ta tare da wani abu da ya riga ya saba wa ubangiji, domin dukkan lamurka ga ubangiji ake mai da su. Da haka doron doriya sai an yi kamun kafa da abin da yake so, shi da a sami abin da ake nema. Amma kafin nan muna roƙon yan uwa da su riga su mana subscribe na wannan tasha ta mu ta addu'o'i da wurde daga alqur'ani da sunna, sannan kuma su liking wannan bidiyo namu da kuma sauran bidiyoyin, sannan kuma su sharing wannan bidiyo ga sauran yan uwa domin su masu amfana. Farko dai kamar yadda nake zan faɗa, wannan ayoyi da zan riga zan faɗe su ana karanta su ne da niyyar a sami biyan bukata ta samun promotion, ta samun ci gaba wajen aiki, ta samun karuwar mataki ga ma'aikata. Wala malamin makaranta ne, dan sanda ne, jami'in tsaro ne, ko kuma jami'in kamfani ne, ko abin da ya kama da haka. To insha Allah rabbi inda ana karantawa, Allah zai ba da nasara kuma zai ba da ɗaukaka da kuma da mataki babba da ake bukata, inda Allah zumciri waɗannan surori da za mu riga mu faɗa. Da farko dai za a karanta wannan sura aka lizimcinta da safiya, wato suratul fath. inna fatahna laka fathan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. insha Allah rabbi za a sami ɗaukaka da niyyar a roƙi ubangiji cewa a sami babban mataki da babban matsayi. To insha Allah rabbi za a sami babban matsayi, za a samu babban mataki da ake bukata. Haka kuma wannan aya da take cikin suratu Ali Imran, Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Ta wannan aya ana iya karanta ta sau 7, ana kuma karanta ta da adadi mai yawa idan ana mutukar bukata. ana ƙara kada ana mutukar bukatar samun babban mataki, to ana karanta ta da adadi mara mai yawa, 1111 irin dai adadai waɗanda suke mara masu yawa. To insha Allahu rabbi za a sami najahi sosai, za kuma sami babban mataki da ake da bukata. Haka kuma wannan aya, rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. na ƙara faɗa, rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin, rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. insha Allah rabbi ita ma wannan aya ana karanta ta so 7 da safiya, aka dauke ta kamar wuri kullum ana yin ta. insha Allah rabbi za a dinga samun daukaka da dace a wajen aiki, kuma za a dace bi iznillahi tabaraka wa ta'ala.
idan kuma ana matukar bukata ita ma za a yi hada ta a yi ta da adadi mai yawa domin samun mataki babba da matsayi babba. To duka waɗannan aya da surori da muka faɗa muna akadawa cewa babu abin da zai riga mutum ya sami waɗannan biyan bukatarsa face da ikhlasi da kai ta Allah, da samu mutum ya samu halal nasa, sannan kuma da bin sababbai na lokutan addu'a da wuraren da addu'a take karbuwa, da mai da lamari ga ubangiji, da mutum ya yarda cewa Allah ne mai yi, Allah shi ne mai bayarwa, Allah shi ne mai hanawa. In ya bayar babu mai iya kwacewa, in ya hana babu mai iya bayarwa. To wannan idan mutum ya kudurce wannan ya ikhlasi ya diki ya riga ya tabbatar da cewa babu wata mafita, babu mai bayarwa, babu mai iya tafiyar da lamurraka in ba ubangiji ba, to insha Allah rabbi bisa yaqini da kuma mai da lamurraka ga Allah, insha Allah rabbi Allah zai riga ya yi wani abu kuma zai biya wannan bukata, kai zai a samu ma sama da abin da ake nema. To haka kuma muna da kokarin yan uwa in za a yi wannan addu'o'i a yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da adadi masu yawa, domin salati ga manzon Allah na kawo fatahi da buɗi da biyan bukatu ta yadda mutum baya iya wannan addu'o'i kuma suna matukar saurin karbuwa idan an kada su da yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma bukatu za su biya, rayuwa za ta yi daɗi, za ta riga ta kyau. Ta haka muke kokarin mu rufe wannan bidiyo namu da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muke cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.